muni ni kurma ne. A taimaka ma zai kafa ci. Han kuma faɗuwa ta zo daidai. Wai da Allah gurgun nan. Gurgun. Kai ne ka yanka yin da kwa. Ni ne yanka shi ne. Ke ne kirya mun wuka takwar kan yin. Shi ke nan kwa. Lillahi illa huwa ni ne yanka. Ita wannan makauniyar an yanka ta ne. Makauniya Alhaji Cha'i ba za a yanka makauniya ba sai an samu kurma. An samu kurma. Wallahi na ki ba lai.